dari ba ɗaya sai so dari ba ɗaya kenan buga shi ba me yasa me MC ashe ban ja na zuba a gefen injin subhanallah MC yunwa kake ji daga gaman ja kace bakin mai ne sauri nake mu tafi wannan barkar MC wace ta haihu da zamu je barka kai baka san an yi wa Alhaji Ahmad ba haihuwa ba mijin Hajiya Rukayya dan Allah MC Allah kai sun samu nasu mai suna Nabil MC kana nufin an mai da sunan babban yayi mai rasuwa eh Allah ya ji kansa da kai aske kabari amin MC aske MC ai Alhaji Ahmad eh mijin Hajiya Rukayya MC ai da kakarsa eh da momi da mama da mama eh MC ai sune wa dika al'umman musulmi bangajiya da zuwa wannan taro babban taro da akai dan Allah MC Allah na sunan Nabil Allah ya rahama ya raya mana shi amin MC Allah ya daye ba mana shi amin MC Allah sai na cikin jama'an manzon Allah filin kiyama amin amin MC ai SK MC ai anti dadi anti dadi kware ku MC an yi taron da babirin hi kware ku MC an yi sunan da babirin hi kware ku MC ai hidima babbace